juna ba abin da ba a samu a ciki an jinji bida ai lallai sai an jinji bida Jama'a masu sauraron gidan Radio Vision FM mita 92.1 assalamu alaikum barkamu da dare sannan mu kuma da sake kasancewa da ku a radio lokaci da muke gabatar muku da shirin hanjin jimina wanda Hausa ake mai kirai daga garin Shaho dauka wasu suka ce akwai na ci akwai na zukurwa wasu ma suka ce ba abin da ba a samu a ciki masu sauraron shirin hanjin jimina kamar yadda kuka sani shirin da ke dantawa akan kada kada wake wake sanawoyi da sauran al'adun malam Bahaushe ciki ko har tarihi da sauran makamancin wannan Ibrahim Dutsen mane yake muku barka da dare da murna kasancewa da ku a cikin shirin kuma a yau batun da zamu magana a cikin shirin kamar yadda muka fara a wancan satin wato sana'o'i da shataye mawaka a lokacin da yake da rai sana'o'i da shataye ma ko kuma masu sana'o'i wanda shataye mawaka wannan shine batun da zamu maganta kuma a dakin nagwatar da shirye-shirye ina tare da Dr. Ali Ibrahim Kankara malami a Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutsen ma. Dr. barka da zuwa. To sannunka da hidima. To ai in ce a gaishe ka a gaishe ni. Madalla. Wa sauraro. Ku biyo mu sannan an gaji domin yadda shirin zai kasance in Allah ya yarda. Inni alhaji ma Allah. Allahu hamd Allah. Ali mai ban tsoro alaji janai da sarkin danko ya Allah ya Allah ina yan uwa baka yan fata kowa gaga ya samu daya bana samu haka ba na haya da ruwa wake To madalla masu aro kamar yadda na ambata muku ko in ce masu aro kamar yadda muka ambata muku batun da zamu magana shine batun waƙoƙin da shataye ma sana'o'i wannan shine batun da muke wato zantawa tun ma da satin da ya gabata har ya zuwa wannan sati kuma kamar na mutum ku tare da Dr. Ali Ibrahim Kankara zamu gabatar da shirin kuma kai tsaye inda zamu ba ku dama kuma ku shigo domin tufa albarkacin bakin ku Dr. muna kama ka wato muna kara maka barka da zuwa to barka ka dai na'am to masu sauraro gani ga Dr. kuma ga ku ga mita 92.1 ka tsana Dr. bai ga waɗannan a san ne gaba ta kadi san abin da muka yi magana akan taba kan bori bori ba wanda ita ma sana'a ce waƙoƙin borin na shata ka san suna da yawa akwai wannan mai daraja ɗan nabalawa da ita ce sarauniyar bori mai abu shi adda biki abu biki sarauniyar bori ta ƙasar Niger to amma da yake an dan tabo mutum guda sai kuma a tasgada wani wurin na'am to yau bari mu dira Musa wai to shikenan nan wajen su shata din to akwai waƙan nan ta wato tsiran ayuba eh Allah mai kosai kosai ko eh ba waka yi mashi ba amma dai na dan jeho shi a cikin wata waka ta asawara to sin asawara ce eh waka asawara ce ka san wannan durukunan nan asawara ka san kala kala ce na'am eh to mu je zuwa eh wato shi lokacin da aka yi zage ka san yawan zage shine bullowar kaka da damina dai kowa na gona ba zuwa ko ina amma da kaka ta bullo to sai ma kada da mawaka sai su fara yawo a ƙasa wasu sai ta yawo ba su wannan gari ba su wannan ƙauye ba su wannan ruga ba su wannan gidajen magulguji na'am kuma ƴan mata galibi kenan eh galibin kuma ƴan mata ake masauka durwa wadda ta isa aure ana sa ran badi waccan ko badi za a aure da ita to mawaka sai su mata sauka su mata kwanaki a samu abin arziki a hidima a ci abinci a shagali a kashe awaki da kaji in ma mai hali ne mahayyinta a yanka shanu a aika masa marinta duk inda suke so zo su yi kari sosai ai kwana da kwanaki ana ta shagurgura in saurayi ne wanda ya isa aure ko kuma wanda ya yi auren amma
bai dade da yan auren ba shi ma za a sauka masa ai ta wannan hidima to cikin garin Musawa zamanin sarki Dukku dan na tambaye shi shi Ayuba mai nama sai ya ce a cikin garin Musawa akai abun ba waje ba kuma zamanin Dukku ne amma bai iya cewa ga shekare sarkin Katsina Muhammad Dukku eh zamanin sarkin Katsina Dukku ba ka san ni na je Musawa ranar Laraba 9 ga watan 6 na 1999 sannan ma saura kwana 9 ma shatan Allah ya mai rasuwa ikon Allah sai wani ana ce mai Mani Sule Musa wanda dan Sule Musa ne wanda ya shugaban NPN na lardin Musawa yankin Musa shi ya kai ni wajen Ayuba din to muka hira da shi an tukuba ciran kuma bakin kasuwa ikon Allah kuma haye bani ciran ni ma naci ikon Allah mai yajin kware a mai kuli ne a shi bari ka ji dai abin da ya faru da akai mai sauka to ba shi akai masauka ba wannan shi wanda ake kira Zayyana shi akai masauka saboda shi ne babba gare shi dukkan su dai sun yi aure shi a sannan Ayuba din yayi auren fari matar shi na amarya ya je yawon zage ya dawo daga kauyuka tallan nama cire ya dawo ya kwanta hannun shi na ciwo ya kwanta da daddare bai kai ga fara bacci ba sai ya ji an fara rugumiya to ya ciren da ya rago da kuma wancan wanda ya gasa yanzu nan wanda an riga an sa mai gishiri an sa mai tashi amma ba a kai ga sa mai kuli ba sai ya mika ma yara ya ce to su tsaya nan bakin kasuwa da daddare shi ya koma gida ya kwanta saboda ga gajiya ga ciwon kai kuma ga ciwon hannu to shine sai ya ji rugugin shata ya iso shi da su dan su makada sarkin makada dan amma Musa dan amari aka zo aka fara kidi an yi ma wannan sauka Zayyana wanshi na'am wanshi Ayuba wan Ayuba na'am to sai yunkura ya dauki tagwashi ya jefa zai hito sai amarya ta sai ta rike ta ce ita mi zakai ka hita salon dan abin da kaje ka kalato kuma kaje ka miƙa mai sai ce shi dai kawai ta bashi shikenan sai ta kyale shi ya hito to ya hito sai tarar da Zayyana shatan ke muwaka amma shi Zayyana yaro ne bai iya daukan nauyin shata saboda wannan tawaga battalia da ya taho da ita ya kai wajen mutum 30 ya ga bai dauka to daga nan sai dan Lami na Iro wato su da Zayyana da shi Ayuba sunan mahaihin su Iro sarkin fawa ne a nan Musawa to kanan shi wanda suke kwado ba dai shine dan Lami to dan Lami shi ya anshi wannan biki shi ya anshi ragama an san bakuncin shata saboda ya ga Zayyana da aka sauka mawa bai iya rike hidimar shatan na'am to akai tema Zayyadin waka amma dan Lami ke taruwan kudi yana zuba kudi yana ta zuba kudi shi ma sai yazo sai ga yaran dan Lami wanda suke mai fawa ba wanda ya tashi ya mashata kari amma dan Lami kadai ke zuba kudi duk dai masu nama ne kenan duk masu nama ne sai shi Ayuba ya karamba ne ce to bari ya tashi ya tama wato shi dan Lami din ba yayi mai baici na'am tunda ga yaran shi ya tama ya mai kara tunda yaran shi ba su taso suka kari ba sai je ta mashata kari ya ta mashata kari da kudi suka kare sai kokari yake hidda taguwatai sai dan Lami din sai ya jawo shi gehe guda sai ya ce in dai kyauta arziki ce kake so kai mashata to kudin nan sun isa dan Allah ka mai da taguwarka to daga nan sai mai da taguwarta to daga nan sai ya tafi wurin waɗannan yara nashi shi kuma wancan cire da aka riga aka samu gishiri aka samu tashi ba akai ga sa mai kuli ba ya dauko shi yana kalmai zo miƙa musu shatan amma an gasa an riga an gasa shi amma ba a sa kulin ba sai ya dauko shi sai ya miƙa mai yaran shata suka ce to shine shatan ke cewa wai Musa wa nake zuwa in ci tsirar Ayuba mai nama ba kuli ciki na'am to naji lalle wannan waka kuma ta yi tasiri tunda daga ƙarshe ma sai aka samu ta tsirar Ayuba eh kwarai da gaske na'am shata wace shekara ce za a ce an yi ta kenan to muna tunanin 1940 ne daidai 1940 to tun ma shatan yana mata shi kenan eh tunda ai kaga su iragawo sun dauki wannan tunda ai gata nan an dauke to wadanda aka yi a baya kaga ai su ba a dauke su ba mu san da su ba sai dai mu ji labari kamar misalin da nake cewa ya fara waka 1936
kaga shekara hudu kenan da farawa akai wannan to wadancan na ban kaga ai ba mu san su ba na'am saboda shi iragawo wanda ya aiki a ma'aikatan majigi da ta yada labaru da suka yi ta kokowar daukan makada daukan wakokin makada da mawaka arewacin Najeriya shi ka san misali daga shekara 1940 ya fara bin shata yana daukar wannan fayafayin ko kuma an yi su amma daga baya aka je aka dauke su wannan ko dai 40 din aka dauke ta ko kuma daga baya yayi ta waccan amma ba dauke ta ba daga baya sai ya zo kawo kanshi inda ake daukai sai ya dauki ita wannan din na'am cikin biyu dai haka dai magana ɗaya dai za ta zama gaskiya na'am shi dan Lami shi kanan mahaihinsu ne kafin mu je batun dan Lami doctor wani irin kayan kidi ne aka yi amfani da su wurin wannan kidi na wannan waka ta wato tsiran Ayuba domin kuwa ka san wani lokaci yana aje galangun ya amfani da gangunan noma kuma kamancin wannan ko wannan ganga ce ta talabe ba kalangu bane saboda ai lokacin da ya fara har ya zo yanzu lokacin da ya take tare bai sa kalangu ba na'am a ƙetaren ne ya fara sa kalangu na'am saboda ka duk kidin da aka yi mai a baya a Musa wa gaskiya gangar talabe ce wani sa'in ana in tana amu sai ka ji ta kamar kalangun da karama ce ita amma ta talabe dan da ita suka fara kada mai su wannan da Musa dan Amari wai wannan hannu Musa dan Amari ne wannan da shi da haba wancan dattijo wanda na taba zuwa Musa zuwa nan na farko muka yi hoto da shi kaga na mace sonin shi to ai da yake abin da shi ya fara ma shatan kidi anan Musa wa ikon Allah doctor ka ce zage zage abutun zage din nan fa kamar da kace sauka ake wa mutum zagen kala-kala ne akwai zage na waka wanda ake sauka mu budurwa ko saurayi akwai zage irin na wannan na Ayuban da irar da ya dawo daga zage ya tahi kauyuka tallan nama ya dawo daga zage sai ya tarar da za a yi wannan ya riga har ma ya kwanta bacci ya ji shatan ya iso tun naji wannan abin da nake so in ji shine shin yana yiwuwa a yi ma mutum sauka kuna gari daya kwarai da gaske misali ina waka he yanzu kuma kana nan katsina nan katsina he yanzu in maka sauka to ai abinda ke abinda wayannan manufarsu kafin ya hita ƙetare da sauran garuruwan da ke kewayen Musawa yayi wannan zage ai sannan kaga shi shatan bai da nuna ba ai lokacin ya fito ne sarari ai komai sai ka fara shi a gida ka nuna ka zama gwani a gida sannan ka hita ka samu ansuwa a waje ko na'am ai wannan wai a Musa bari a fara da Musa sai ya riga ya ansu tukun ya zama gwani tukun gida ba ta kosho ba abada ba abada na'am kwarai da gaske mu koma batun dan Lami daga faru to shi dan Lami aikin da yake shine rugagen hilani yake bi yana yanka shanu ka san hilani da idan za su yi walima ko ta aure ko biki ko suna ko wani abu makamancin wannan ko irin bikin su na shekara a shekara din nan da suke yi naji wanda ake ce ma onaru ka san sukan dauko masu fawa su yi masu yanka idan suka yanka saboda ni a wannan lokaci ko doka ce ke aiki cewa ba wanda ya isa yanka sai in ba sarkin fawa ba ko kuma wanda sarkin fawan ya nada dada ko yanzu ana yin wannan koko ba a yi oho sai dai an yi bincike za a yi ganewa to shi dai wannan dan Lami dai zuwa yake rugagen hilane ne masu yanka to duk inda ya je yanka shanu ko kuma in su hilanin suna so za su saida to duk inda ya je yanka shanu sai ya bari sai kuma da aka kara tara shanu kuma sai ya je yanka to dan Lami na ira mai nama me kai ruga wato ruga baffa akwai wata ruga baffa nan kusa da kasar Musa kusa da garin Musawa ita ruga baffa din shi wannan Ayuba mai nama ya ce mani akwai shanu sun hi 200 a wannan rugai to in yaje sai wajen wata biyu yana yankan nama yana yanka shanu yayi tai ba su karewa dan Lami na ira mai nama koma ruga me kai ruga kuma koma ruga to amma in ba an baka tarihin abun ba ya koma ruga wace rugai sai ya ki fadi shi shatin sai ya dungu sai ya tsaiko ga magana ya tsaya nan wurin to daga gaba kuma sai ya ce magana in ta wuce su babban yo kowa ya shigo rigima in ta wuce su babban wato ruga baffa din nan da yake magana mai shanu kusan 200 wanda koma ruga to ya koma ci gaba da yankan shanu ana neman shi a ruga baffa kenan na'am a cikin waka akwai inda yake shatar roƙon da yake wai mai sama kawo rigima sama kawo rigima to ai wato magana ba ita take fasara ta yanzu ai tun a wannan lokaci tunda kaga zaune suke kewaye da Filani sun san cewa shi bahilla ce arzikin shi da kuma zaman lafiya ta yi shine shanu da an ce maka ba shanu nan to shikenan ya shiga cikin galari ya shiga cikin tashin hankali da hitina in dai bahilla ce daji bai da shanu to shikenan ya shiga cikin tashin hankali wai mai sama kawo rigima shanun kowa su bace ba su da ko daya a riga ai hasa ai gani ai hala nasu ne
idan bahilla ce ya rasa shanu a riga to kaga shi yana ita da hankali yana ita da hitina kuma yaje ai ta rigima gashi nan kuma abin da ke faruwa yanzu kenan ya zaka alakanta waccan magana ta shata a waccan shekarun da kuma abin da ke faruwa yanzu shine din ai shi ba waliyi bane amma magaji mai ido dai me ya gaya mani yace shata ba waliyi bane amma kamar ya hada baki da waliyai na'am in yi magana nasi bai iya kankara wannan magana in yi magana zaka iya samun ta a cikin wasu haka doctor kware da gaske to ba gashi ba gashi yayi magana 1940 shekara nawa kenan gashi abin da ke damu muke na yanzu yanzu wanda duka ga ta da hankali ana banditry da sace-sacen mutane da kore shanu da awaki mutane da dabbobi ai rashin shanu ne ba su da su ne kenan ai ba kamar kai da ke cikin gari ba yanzu in ka in ka in mota ka ta lalace baka da kudi kana every sai bayan watanni biyu ka gyara ta kai ta yawo kasa kana da tawakkali kai amma shi bahillacin daji shi bai da wannan tawakkalin Allah bai doro mashi wannan tawakkalin ba kuma gashi abin da sha ta ya hodi kana ganin kamar ƙarya ya hodi to sai gashi abin ya gashi yanzu kowa ji a jikin shi kowa gashi abin ya tabbata ba shanu amma sun tada mutane hankali kenan akwai buƙatar ya zamto ana sa lura ga tafiyar da al'amuran mutane kenan ni da kamar a ce gwamnatin Najeriya za ta kula a debo waƙoƙin shata a zo a maida su a jiyo su a jami'o'i a kira manya-manyan malamai na jami'o'i su fassara waƙoƙin shata a rika amfani da su a day to day activities wato ayyuka na yau da kullum saboda shata bai magana ta banza gashi dai kana ji da 1940 da wannan magana doctor ga constitution ga hadisi ga alqur'ani sauran su a ko gargaje ta abaji daga aiki da ita to ya kaji shi ba malami bane amma kuma maganganun da yake fadi wani sa'i sai kaje ka tarar da malamai suna sauraron waƙoƙin shi sai ka tarar da alƙali wanda ke shari'a yana so zai shari'a gobe amma na neman waka shata ta kaza da yace kaza sai ka tarar da malami ne annaran mu amma in yana wa'azi yana kara da wasu maganganun shata yana wato suna mai haske kuma wasu abubuwa da zai gabatar a kotu kamar ai ana mai fashin baki yawa mu koma kan mutum dan lami din can da yake zuwa rigage ya yanka shanu yana nina gaita ta yana yanka masa shanu su saida ko kuma za su yi walima na'am eh to amma daktar wasu na cewa akwai wasa ko kuma kallon hararin kaji tsakanin su Fulani da kuma Rindawa wanda za ka cewa suna amma su wasanni suke yi bani baka diyata hadi wani shi kaza eh amma duk da haka idan tunda wancan karo dai ka san akwai musulunci yana aiki ka inda na in gare su Hilanan akwai kuma tsoron Allah a cikin zuci duk lokacin da suka tashi walima dai waɗannan dai sarakunan fawa su ake kira su zo su yi musu yanka su gyara musu dabbobi na'am amma ba wai nace cikin su ba malamai bane su Hilanan akwai malaman cikin su amma ka san gyara dabba ai sai mahauci go wanda yake da ilimin wannan aikin eh kware da gaske mai yi wakil abin da yasa ake dauka shi dan lami din kenan yana zuwa yana gyara dabbobi a rugagen Hilani a nan yankin Musawa na'am to shi dan lami shi Ayuba da aka zuje ho ciki sai gashi yayi uwa yayi makarbiya wurin waƙai ma gaba daya da an sheta dan ita kanta waƙai ma tsilan Ayuba ake ce mata da sauran su a ganin ka me ya ja haza haka eh abin da ya ja haka saboda ya riga ya ambaci suna ne a cikin waƙai shi yasa da shi da dan lami ya hadi to amma sai sunan Ayuban kuma yayi gaba na'am shi wane ne Iro dan lami ne Iro shi dan lami shine kanan Iro shi kuma Iro shi ya haihi Zayya shi ya haihi Ayuba na'am shi Zayya wan Ayuba wanda aka yi masauka wanda ya kasa tarba raga masa shata wannan bataliya ta shata sai kanan uban nashi wato dan lami din sai ya anshi bakuncin shatan dan ma shi shatan ya ce eh wai ruwa da yawa ake ba doki in yayi kadan kuma sai dai mai doki amma ina ƙara kai ka banda wannan waƙai wata rana Sani Musawa naje muna hira da shi sai yake ce mani karo na biyu sai aka koma ai wannan karo na farko ne karo na biyu ran sauka ta farko ce sauka ta farko sauka ta biyu an je gorje an dawo da daddare sai aka yi ma shi wannan Ayuba kuma sai aka yi mai sauka bayan an yi masa zayyana sauka wancan karin to shi Ayuba tunda ka nuna zaka iya tarbar su shata gashi kai kari haka kawo musu cire duka ka mika musu gaba ɗaya kwandon cire sun cinye kuma kana neman cire taguwa to ranan shi ma sai aka yi mai tashi sauka to shi kuma ranar da aka yi mai sauka tai ranan kuma bai da kokobo inna lillahi bai da ko aho su shata suka zuba waka akai rawa su lalo akai rawa su auda dan tuge aka zuba rawa su wannan awwali kuren niyaniya aka zuba sai da aka wajen awa uku aka ga dai Ayuba bai kyauta ba to daga nan sai wannan shine makadin sarkin makada Musa dan Amalika san karhi gare babba ne yana miƙa sai ya ce mishi
ka sallame mu ko kuma in nushe ka ne sai aka yi ta dariya na'am kada abin nan hana malam sidi mijin hoti ho to cewa wai kai dai mu komi zaka rike gaskiyar ka in rike gaskiya sai ka yawo ko ina eh kware da yake ta kuma je yayi da kudi ya bashi ta sike tunanin kamar ƙarya ne ba kudin eh kware da gaskiya na'am wannan waka da muka sanya yanzu doctor sai na ji me yakon yayi amfani da harshen shi da yake amfani da shi wurin yin waka sai yayi harshen irin na Fulani da suke magana da Hausa zaka ji Allah gera mana eh wato abin da ke faruwa ita kanta waka kacokan abin da yasa yasa harshen Hilani ciki kasuwar gora sai ga Audu Bahilla ce ne yana waka yana kada karakara yana waka shi daya ana ce mai Audu anan yammacin gora yake yana waka a kasuwar gora na Allah gera mana Allah mai kosai kosai ainihin waka tashi ce shatan ya ara to eh waka ai ta Hilani ce shine shatan ya ara ya maido ta a cikin su su makada da waka amma shi da yake kidan ta shi Audu ba kalangu yake sa ba shi karakara ne kawai yake kada ana bashi kudi a kasuwa shine shatan ya are ta to aranta da shine ya buda ta ya hadada ta ya maida ta a sawara ai mu harike ne daga inda aka aro tan kaga sai gwada mu mai sauraro cewa ga daga inda ya aro ta wurin Hilani shi yasa ya kare hashe ya maida ta ta hillancin to na gane yake cewa rigima hayyuci sai ya dukko da ya kumbo da sauransu eh amma ban da su bafanyo eh wannan dai bafanyo wanda ke da ruga nan kusa da Musa mai wajen shanu 200 duk da shi yake ikon Allah bai ga batun Ayuba naji wanda sana'a fawa yake ko sai da nama kuma ya mai waka akwai Ja'i dan Ali eh Ja'i dan aka ce Bahilla ce ne kuma yana shanu kuma yana sana'a ta sai da shanu yana sai da shanu yana kiwon su kuma sannan yana kiwo da noma Yaya haduwar su da Shata take? To shi Ja'i dan Ali a nan cikin garin Daudawa akwai makaranta da aka yi ta koyan wato horarwa wajen aikin gona. Da ake ma samari matasa da kuma ma'aikatan gwamnati. Ta dade sosai har da turawa suka zo akwai gonaki sosai a ciki da ake ba da training da abun nan noma. Ana ba da horo a harkar noma da kiwo kenan. To duk shekara suna yin bukin su na nuna amfanin gona na wurin ita wannan makaranta ta Daudawa. To wata rana a cikin 1970 an taru da manya duka da sauransu ana cikin wannan taro sai Ja'i dan Ali sai ya zo. Ka san shi idan ka huto huntuwa za ka kan hanya ka ta Sakkwato zaka zo mararrabar Daudawa. To kafin ka isa mararrabar Daudawa ga wani dan kwatan jinere firm nan wani company wanda ake gurza auduga to da kayo baya kadan ga wani kauye ake ana kiran shi da kamawa to daga da kamawa sai ka tada kanka kudu da hanya ga rugar shi nan bai hi kilometer 1 ba ko rabin kilometer haka shi Ja'i dan Ali in lokacin rani ne ma in ba lokacin damina bane daga nan bakin haya ma kana kallon gidajen shi gidajen na in dakunan su to amma in lokacin damina ne dole sai dai ka keta ta cikin dawa to sai ya shiga cikin taron mutane nan cikin rumfa yana mika hannu sai hiddo Shata ya jawo shi ya ce zo hito ina son magana da kai shi Shata bai san shi ba bai taba ganin shi ba suka yi toge guda sai ce to ni masoyinka ne ina yawan shiga otal haka a wanto ina kallon wasanka amma ban taba baka sani ba sai yau gashi Allah ya hada mu da kai ni ne je idan ga kaji ga inda nake zaune Shata ya murna kure ce to daga yanzu na zama amininka ka rika nema na duk inda kake ni ma zan rika neman ka yace to shikenan Ja'i dan Ali da sadda ya shiga hunto ranar Juma'a yaje sallar Juma'a yana zuwa wurin Shata su gaisa duk idan abu ya kama na hira wanda za a yi hira tsakanin Amini da Amini in baka shawara ka bani suna zama da Shata su yi wannan hira shi ma Shata yana zuwa gida ne ranar da suke washi yakan ce mai yara ku tashi mu taimu mu kai mai ziyara su je can su aje mota bakin hanya su taka kasa su haura cikin daji zai zo na su yi hira da shi ta jin daɗi ta annashuwa da ta tsakanin Amini da Amini
ranar da ya taho daga Gusauko ya taho daga Sakoto in dare bai mai ba yakan yi parking na wurin ya aje motar shi shiga ya je su gaisa ko shi dai ne ma yakan taka daga wanto in bai komi ya je su gaisa sai dare sai ya dawo gida to ana nan ran nan yazo suna zanna suna hira da mangarba da almuru sai ya ga shanun shi an dawo da su kiwo saboda duk wancan zuwan da yake a baya bai tare da shanun suna can wurin kiwo ran nan suna zanna da mangarba sai ga shanun sun dawo kiwo da awaki da tumaki har da yankarnuka haka to shine da aka zo aka gama daure su sai ya ce mashata ta so suka je suka zaga sai ya ce kaga wannan kaga uwata nan kaga wannan kyalla kaga wadda ta hita nan kaga wannan wannan balamin kaga uwar shi nan wurin da aka gama sai ya ce tilkewa ya dauki wanda kake so daya zabi guda shata ya kewa ya ga wata sanuwa wata uwar garke sai ya ce to wannan nake so ya ce to na baka gobe ka turo mota a daukan maka ita wannan shekare shata ya turo mota ta katako aka daukan mashi wannan saniya aka kai mai bayan shekara biyu 1975 sai mata ta sai ta haihu Shija dan Ali wanda aka haihuwa Sule 1975 ranar da na taka ni 2003 da naje hira a gidan sannan amma Shija an bai da rai saboda shi 1997 ya rasu shekara biyu kafin rasuwar shata to shi Sulen da shi muka hira shi wanda aka haihuwa rasu nan to sai aka aiko Garba Goga dinnan wanda shata yake ambato a bakan damiya uban gidan shata Garba Goga mai kantikan haya eh to shi aka aiko yazo ya ga mashata cewa an haihu amma rana kaza suna da Allah ya kokari yazo Shija dan Alba waka yake so ba bai kuma ce lalle ala kullu halin shata sai mai waka masoyin shi dai masoyi ne ana ta amintaka yace yazo suna to shine shatan da ya tashi zuwa suna sai ya tai da makadan shi dukan Allah da yaje da makada da sahi aka yi lale marhaban ga mamman shata ya iso ya kama shi ya je kai shi dakin Ali uban ja'in shi baba ne sannan ya lallace ja'i dan Ali ya kai shi suka gaisa sannan ya fito ya je bi da shi dakin mata ne kaga wannan sunan ta Mulasa Hawwa ce wannan wannan kuma Ganjan ce ita kuma sunan ta Aisha dukan Allah wannan kuma sunan ta Hurairah matan shi guda uku yace to waɗannan fa waɗannan kuma su diyana nan ne ayyana ne to daga nan sai suka hito waje sai aka shingida tawurma to wai dalilin za a zanna a rada suna mutum ka sai goce da waka yawa kuma wai ita wannan waka mai kunya ma jaririn waka kai sai dauki waka shi ba hillace ja'i dan Ali marigayi da kuma shata kenan a wakar bahillace ja'i dan Ali dan Allah ya jirga dan Allah jirga ja'i dan Ali wato shi shata indai kana so ya maka waka dauka shi ka kai shi wurin sana'aka ya ga zahiri amma dan ka aje shi nan cikin studio ya maka waka to basira ba za ta zo ba kamar yadda ake bukata to an nemi wurin sana'a ta ce na wani ina zo kila ya ga uwan zai gani to haka ne shi ai kaga yana zaune nace maka an koro shanu sun dawo daga kiwo an kama su an daure yana kallo ko wace sanu aka kama ta aka yi ta inda ya kamata a daure ta to shine duk sai ya gina waka akan wannan bangaren yana kula akuya na nan gudu kamar gada duk kadibu diddajin nan na daudawa dai ya share shi ya maida shi ruga ja'i dan Ali yace in kuma ka gardama to ka zo ka ga ja'i dan Ali menene yace balami sai da na kirga 2500 wace ce sai da kirga 2500 to ka gani gaskiya ne wace shekara ce ja'i dan Ali ya hadu da shata 1970 daidai anan inda akai bikin nuna amfanin gona na daudawa kuma shi kawai yana cikin rumfa yaje karambani kawai mika ne yace mai ya ka zo nan zo mu hita nan ina son magana da kai ta suka gaisa suka ba juna sani he ga shi saduwa ta yi kyau suka ci gaba da amintaka kuma har inda rayuwa ta kawo karshe akwai wata magana na mance ta to Aminu Roja ka san Alhaji AD Saude ya je ya bude supermarket a ina shago a Huntuwa to ai da shi da wani wanda ake cewa World Bank Alhaji Haba Alhaji Ata
su suka fara bude wannan babban babban kanti ko shine supermarket akwai Alhaji Ata din akwai diyar shi da muka karatu na diploma tare da ita to ni ma na koya ma diyar Alhaji Ata da wata Maryama to ni zo daga baya Kamaru daga baya Kamaru ta je ta karatu degree ta karanta computer na'am to shi Alhaji Ata ka san can wajeje bude hanya ka ta bakori na gane shi ko Alhaji AD Sauda sai bude nan da tsallaken gidan Shata a nan sabon layi to sai aka dauki Alhaji Aminu Roger sai aka kai shi yana tsara wannan wuri to shi Shata kasancewa na amintaka da AD Saudi amma yayi da yayi mai waka sai AD Saudi ce ba zancewa waka tsakanin na da kai ni da inda na ganka dai mu gaisa na tsayin ka na Amini na to sai abotaka ta tashi sai ta koma kan Roger kuma ka san Shata shi ba ruwan shi na'am yana amintaka da kai dan kama sai abotaka da shi shi ba ruwa ne to duk sadda hayaniya taimayya ko yana so ya boye ma mutane ya labe sai ta shiga cikin wannan shagon Aminu Roger ya zauna sai sai ta hira ka san yadda yake wata kona yake samu sai ya makale zanna kan kujira na'am shi Aminu Roger shi ke hito wasan riga su suna zauna suna hira kai idan ka shigo daga kofa baka ganin waye wancan gudan amma kai kana ganin Aminu Roger wancan gudan ya dan shiga daga lungu kadan shi Shatan kenan sai su wuce nan wurin har wani sa'i ma sai ya bacci to wata rana wata shekara ya rage saura kona biya dauki azumi suna nan zanna suna hira da rana kawai sai ja ya shigo na'am Ja'i dan Ali yazo dama da shekara yakan zo ya sayayya azumi nan wurin. To yana shigowa kawai sai yace barkanku dai. Sai Aminu Roger ya daga mai hannu to shi bai hangi Shatan ba amma shi Shata ya ganshi. Saboda haka sai ta sai ta dauko uba suwa can sai Aminu Roger ya ga Shata ya miƙe ya tattara babbar riga ta tattara sai ce waye wai. Wancan mutumin sai ce tsaya dai ina zuwa. Yana zuwa kusa da shi sai ya dukursa. Yana waigowa sai ce Alhaji mu Shata ne sai ce ni ne horon kai sai ce nan kake hira sai ce nan nake hira. Ya hidima ya aiki ya ile aka gama gaisawa sai he remained tsugunne ya dai kasance a tsugunne sukotar eh ya kasance tsugunne har sai da yake waje gama dauke dauken abin da zai yazo gama tattarawa sai ya ce ma Shata to kai mata shi je kan zagaya duk abin da kaga na dauka kai ma dauko guda ka aje hukun Allah sai ya ce to ya gode ya dauka ya je shi ma to amma ka san shi Shata ba hillata ne ce mai akai duk abin da na dauko kai ma sai ka dauko amma na sai dauko buhun shinkafa daya ya dauko buhun manja daya kun ganan din manja sai ko buhun gishiri ne sai ya aje ce sun ishe kace sun isa akai buhun shinkafa biyu da ganan din manja daya shikenan ce sun ishe shi to shikenan sai ya hada kudin sai ya biya gaba daya shi ja'i yace ma Shata to ya dauki nashi shi kuma nashi sai ce a aje mai sai wan shekari zai aika mota a daukan mashi wannan wani labari ne wanda kaga da na mamance shi ne gaskiya ne kuma ya da muhimmanci kwatuka saboda shi Shata duk mai bashi bai rena shi doctor kada mu mutu yan wance da albasa eh a gaide mai teburi Idi Shumo to Idi Shumbo na'am shi waka tai tana daga cikin C grade wakoki wato aji na uku kenan aji na uku ajin horko su ne fitattu wanda ko bacci aka tana kada an ce wani ka san garin su umman ka nuna ka san Kano yake ka san waka tai sarkin Daura Bashir ka san kowa yake ka san waka shi amma da an gangaro kasa kasa a wajen su Idi Shumbo ko kuma irin su wo Halidu Dogo mai manja wanda na ɗauki shekaru ina ta neman shi a tudun wada Kaduna ba san kowa ne ba ko da naji na yawo cikin tudun wada sai dai a ce je ka zangon shanu je ka inda yan tuka ne je ka ina har gobe ba a san kowa yake shi ba ko kuma dai saboda ka ba a samu wanda ya san shi ba dinna kila akwai wanda suka san shi kuma kila hayan ba ku hadu ba ai ka san zuwa na taga naje wancan gari inda kwana dan gora sai muka wuce ta gani da wani malami nan a nan jami'a mu ta dutsen ma mutumin Jos ne da Allah ya ce in raka shi yana binciken karatun shi na digiri na uku akan bangaren geography amma shi dam din taga din zai yi bincike akan shi to da muka je sai ne amfani da wannan dama na Shata ya ce ga suna Adam din tuga inda wannan wakoki ne da aka nuna shi wanda sa'in ka tsina Ahmadu na hunto ya dauke shi je kai shi ta gadan a 1974 ya rika yin wadannan wakoki ana nuna su a rumharun hadinnan to nan naje na tambaya na ce wai waye Idi Shumbo duk tsahin wurin da wani ma ya kai shekara 70 amma ba a san waye Idi Shumbo ba to daga karshe sai nazo sai na yi ma kaina wani tunani sai na ce to waka Idi Shumbo bari in dauke ta in kai ta a aji na uku aji na uku na wadanda Shata ya mawaka su ne wadanda haduwar ran na rabuwar nan kuma karshe ba ƙara rabuwa har abada ba ƙara haduwa eh abinda ke da akwai shine su mutanen ce mun suka yi karshen ta Idi Shumbo ba nan dan tuga bane ba kuma dan kwana dan gora bane a cikin wadannan rugagen da ke nan kurkusa wanda bai hisu yi shekara 1 2 ba su zanna kuma hilani ne masu tashi karshen ta kuma yana iya tashi kuma a neme shi kenan to he da doctor
gashi yana cewa nagode mai teburi Idi Shimbo. Shin shi Idi Shimbo? Mm. Wannan wakoki da Shata ake kawo sa in ka tsina Ahmadu nan to su dauko shi daga can Niger Club a 1975 su kawo shi nan dam din Bagauda da dam din Tiga yi waka yi kwanaki ma sannan su dauke su mai da shi to Idi Shimbo a nan Tiga daidai gehen Tiga din ka san Tiga din kauye ne a Bagauda ai tana can baya dam ne koko dai duk dam ne ai ka san dam ne wannan ya kaman da muka wacin hira da kai nake ga maka wannan Audu Bakushi yayi su kuma kilometer 22,000 ne aka sa da farko tun daga nan wurin hayyaita har sai ya hita mai Duguri to amma daga ƙarshe sai zan toba ai ba amin hektar 22,000 sai zan toba ai cover din wannan hektoci da aka ce ƙarshe sai aka yi wannan kadada bakwai cikin 22,000 bakwai kawai aka yi ikon Allah to shi Idi Shimbo taba dan teburi ne karami wanda yake sai da taba anan bakin Tiga ƙauyen Tiga na'am duk sanda Shata ya zo ka hanya fara waka sai ka mai sunkin taba da kwalin a shana guda sai ce to ga wannan da Allah ranka ya dabe wannan jan cewa wai shi teburin Idi Shimbo eh kaga bai rabu da ice ba kuma bai rabu da bai rabu da ruwa ba eh amma dan tsananin daraja ana ruwa sama ruwa kasa ruwa ba ta mai taba na'am wai a gaida dan bahillatan yi da bahillatan kayi ta teburi Idi Shimbo to madalla a sama daktar ta boda dai lokacin ya riga yana ta hararan mu akwai kuma masu sauraro idan ban wa biyu mutum biyu ko uku dama tunda magana sana'o'i akwai Garban Bici sarkin asayar uban Garba mai kasuwa kaza akwai shi dogo mai manja wahala da gudogo mai manja ba na'am akwai kuma wo na tsahe mai lemo shi ma tudun wada Kaduna suka da 1973 amma shi ma naje tsahen an ce ba a san shi ba ga irin dan kuna dutsen ma a shi wannan ai kaga waka shi ai kaga tana ajin farko ne na'am irin dan kuna dutsen ma da su da mela babban jirgi ba na'am wannan haba gamba na yan sarka na'am gamba na yan sarka mela mai gida dutsen ma na'am samfurin nan haka nan neman makana Idi sai kuma wannan yace mela sun hika kudi amma ka hisu arziki sun hika gida amma ka hisu da wurin hutawa na'am ga kuma ka dau mutun mela babban jirgi haba yake cewa ka dau mutun ka dau kayan shi na'am ga kuma man nagari ka san daga mail ne aka samu to eh mail wato takaddun nan naka da ka san da ai kan sarki daga Ingila ne ake kawo shi kuma daga Ingila ake dauka takaddun jirgin ruwa biyu da su tayi da su to shi wannan jirgin ruwan da ke dakon waɗannan takaddu wasiƙu shine ake kira mela to mail din ai shine adjective mela kuma shine noun mela shine mai daukar takaddun eh shine mela na gane to duk wanda ya isa ya ruka a ƙasa Hausa a wancan lokaci sai a ce mai mela mela babban jirgi ka dau mutun ka dau kayan shi eh shine gambana yan sarka wannan naku na dutsen eh gambana yan sarka mela mai gida dutsen ma baban Abuja Le Gambo baban Gambo mai ware baban garba ba na'am ka san shi ke da West End na sani akwai gidajen da sani sosai na shi to doctor akwai in muka ce za mu ringa tabo wannan watan wa'anda Shata ya mawaka a bangaren kasuwanci da sauransu abu ne mai matukar yawa tunda a haka kuma mutan yan lemon ai kasuwanci ne na abun da fadi kwarai da gaske sai dai kamar yadda ka dauko ne hidima da rada ka neme ni sai a zo a dauki mutun daya tar sai a yi dan batu kan shi na'am to ina ga in Allah kai musati mai zuwa sai mu zanta akan shi mutanen na munajin wajen dutsen mai to in Allah ya da to kada ya kamance da su alazu ko biyan su kuma kana kawo ne da masu sayan motoci duk zamu duk hankali sayan motoci yana saidawa yana gyara yana saida alazu ko biyan na'am ina kai shi shi Kaduna aka yi shi to zamu tabo shi in Allah ya da yanzu kam lokaci yayi da zamu ba masu aro dama amma mutum biyu kawai zuwa uku zamu iya ba dama su kira domin su yi tambaya daga nan kuma sami ban kwana da kuma taro a yau mutum sihili 7 sihili 41 19 11 14 ko kuma sihili 9 sihili 27 35 11 92 ga wannan akan layi assalamu alaikum assalamu alaikum malam dan bakar da yaruwa yo alhamdulillah wake magana na ba babban bako barka da shiwa na'am wake magana malam salamu da Abubakar dan sani na'am ina magana wannan yake so ina da ran yanzu koko Allah mai cikawa wa Ayuba Ayuba
Na'am, washin ayyuka na raye ko ko. Ya rasu yau ko lokacin da naje an shekara ce 80. To ka ji ko lokacin da shata je sai da shi shekara 80. Ya rasu wallahi tuntuni. Sai suna magajin rai yanzu Allah mai cikawa. Mun gode da wannan tambaya taka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To Allah ya samu tangarda kuwa. Assalamu alaikum. Ya ba ka da wannan lokaci. Ya muna lafiya? To kana magana da kawun su kula cikin policy din ya. Na'am, me ya gudu muka a cikin shirin a gurguje? Ibrahim, ni kan bara saka ta shi wannan mai sigari wanda ya je ka tune ne mai inda yake zan ta bai samu ganin shi ko bai hudu shekarar da ka samu mun shata mai wannan waka ba. To kaji wace shekara ce kamar dogo mai manja ne ki kida yake magana ko oh hale da dogo mai manja wace shekara ce shata mai 73 ne to da fatan ka gamsu ka kuma ji kiran karshe a cikin shirin assalamu alaikum wa alaikum assalam barka da kokari eh barka da sana bello mun tare da gare na malam bello mai gurin maka a cikin shirin yawa na ga lokacin da balle sai ni tambaya ta zan yi ta ne akan wannan lamin shaga mu shata yawa haka Naga a cikin waka yana cewa yarinya ce ya karaba. To amma kuma ga ta kasance wata kakarar ta ta wani abu na tunai burge shi ko ko dai al'ada ta zuro ala yanta suka burge shi mata haka. To in Allah da zaka ji wannan ansa yanzu kuwa Dr. Joel Lamin Shagamu kamar yadda nace mata a wani taro da muka yi a PLBC. Nace to ayan ta tashi da garinya Lamin Shagamu ta koma Dr. Joel da mutanen da ranta. Yaya wai me yayi shata yi la'akari da shi wurin yi mata waka in na fahimci tambayar shi wato ita akwai karancin shekaru tare da ita bata wuce shekara 16 ba a lokacin ina ganin kuma shi shata ka san yana so ya ga mutum natsacce kuma da kamala haka to abin da ya gani kenan ta kuma ita tana da natsuwa da kamala akwai natsuwa gaskiya tare da ita na'am na'am abin da ya burge shi kenan to da fatan za a biyo musati mai zuwa in Allah ya yarda domin jin mu dauke da cigaban hire yanzu kam sai kai ban kwana da masaro to nagode Allah saka da alheri to amin masaro a madadin shi Dr. Ali Ibrahim Kankara malami a jami'ar gwamnatin tarayya dake Dutse amma na mun kasance da shi a cikin shirin sai kuma gidan Radio Vision FM da yake daukan nan kawo muku shirin da sati ni ne shirin na gabatar Ibrahim Abdullahi Nusa Dutse amma ke cewa mu kasance lafiya